the bit. So halitta ne gaci makaho ne, nike nake kalla na samu sassauci. Idan an kushe ki zan kasa jurewa, ya zama tilas ne na je na ɗau fansa. Da na fara ganin ki kallon ki ya sa ni ɗimauta, zuciyata ni kan ta ɓata dankin mini sata. Halittar ki ta cika mai farar